Amina Salisu Ahmad, wadda aka fi sani da Minat ‘yar Fillo, fitacciyar jaruma ce a masana'antar fim ɗin Hausa ta Kannywood. An haifi jarumar a jihar Kano a Gwammaja 1 ga watan 1 a shekarar 2000. Tana ɗaya daga cikin 'yan mata 5 masu ƙananan shekaru da suka yi suna da wuri a masana'antar Kannywood. Ta yi fim guda 4 a duniya a rashin, ƙamshin mutuwa, umarni. Minat ‘yar Fillo ta yi kuka sosai sakamakon rashin marigayi Aminu Esboni. Ta hau waƙoƙi da dama har ma da jarumi Dadi Hikima wanda aka fi sani da Abali. Da ki zame ni mata, a raina ki kwanta, ki zame ni mata, a raina ki kwanta. Waƙa ce da jaruma 'yar Fillo ta samu 'yan kallo sosai tare da ƙarin masoya. Kullum fuskar ki da annuri, baby na baki nufin shari, beken yanayi kuma ga tsari, samun kaunar ki nake buri, sarauniya ta wallahi ke ta daban ce, da gaskiya na akan ki dole na nace, da hankali na da zuciya kika sace. Oh yar baka, yarinya yar baka, ni ina kaunar ki. Hukumar tace fina-finan Hausa ta Kannywood na alfahari da Minat ‘yar Fillo kasancewarta jaruma mai tashi a yanzu. Amina ‘yar Fillo ta samu tauraro 4 daga tashar SHUGABA TV. Sunana Shamsiya Shama, ku ci gaba da kasancewa da ni a duniyar taurari daga tashar SHUGABA TV. Ku kasance da SHUGABA TV domin samun ƙayatattun shirye-shirye.